Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rahoton na Al Jazeera da ta nakalto daga kafar yada labarai ta New York Times ta ƙasar Amurka a labaranta na yau. Amurka da Isra'ila sun ƙudiri aniyar sun shirya naɗa Ahmadinejad a matsayin shugaban ƙasa da zai jagoranci gwamnatin Iran. Wannan labari da na ganshi sai na bibiyi me labarin yake magana a kai. Bayanan sirri ne da suke ta fitowa na faɗuwa Amurka da yadda ta shirya wa Iran tarko da yadda ta shirya ganin bayan gwamnatin musulunci da naɗa waɗanda suka zama 'yan amshin shata Amurka. Ahmadinejad ɗan gwagwarmaya ne a da kuma ya zamo shugaban ƙasa na Iran wanda ya ba da gudunmawa musamman wajen jajircewa. Akwai bayanan shi na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda har a yau suna da tasiri ga 'yan gwagwarmaya a duniya. To amma Ahmadinejad ya samu canji bayan zamiya da ya samu, shi yasa muke ta addu'a Allah kakka canja wasu da mu. Kullum addu'ar dakta a gare mu shine Allah kai ya zamo wasu ne za a yi amfani da su ba mu ba. Allah ka ban mun da imanin mu. Addu'o'i dai na dakta da yake. To Ahmadinejad irin tasirin da ya bada yana da girma, amma yau Amurka da Isra'ila sun ruɗe shi, ya zama yaransu, ya zamo su yake wa aiki a ƙasar Iran. Sai da ta kai ta kawo Ahmadinejad gwamnatin ƙasar Iran ta sa shi a ɗaurin talala, ma'ana yana gidan shi yana dukkan harkokin shi amma ƙarƙashin jami'ai da suke kula da shi na Iran. Ahmadinejad sun tsara cewa harin da aka kai wa Sayyid Khamenei bayan an shahadantar da shi an ruɗe ƙasar, to za a yi sauri a ɗauko Ahmadinejad a matsayin shugaban ƙasa wanda za a naɗa, sannan ya zamo daman an karya tasirin gwamnatin ƙasar Iran. A yanda aka tsara akwai masu tsaron shi wanda su za a kai hari inda yake, za a kashe su gaba ɗaya sai ya zamo shi zai tsira. Ya fita daga kamu da Iran ta yi mai wanda aka yi mai ɗaurin talala da ƙarƙashin hukumomi na Iran da yake a ɗaure. To wannan tsarin da suka yi shi ne ya kawo aka ringa cewa ai Ahmadinejad ya yi shahada, an shahadantar da shi, an kai hari gidan Ahmadinejad, mun ta kawo rahotannin nan. To ga shi da kansu wa'inda suka tsara suna faɗai yanda suka yi tsarin, ga yanda suka yi tsarin. Sun tsara cewa Ahmadinejad in sun kashe wa'inda suke tsare da shi dinnan to zai zamo ya samu tasirin da zai zamo zai jagoranci ƙasar kamar yadda suka tsara. To bayan harin da suka kai Ahmadinejad ya ɗan tsira shi ma da rauni inda ya gudu. Tun daga wannan lokaci Amurka da Isra'ila ba su sake jin ɗuriyar shi ba, ya shiga rububi shi ma. Sai yanzu da bayanai suke fitowa na me aka shirya na cewa saura kaɗan ku yi haƙuri taimako yana zuwa. Duk tsarin sun gama tsatsarawa, to amma suna nasa Allah na nashi. Rahotanni sun bayyana tun daga wannan lokaci Ahmadinejad, tun daga wannan lokaci har zuwa yau ba a sake ganin Ahmadinejad ba. Amma dai na kusa da shi wa'inda ya zamo su suka taimake shi wajen yin aikin da ƙoƙarin in an kifar da gwamnatin ita musulunci a ɗora shi ya ci gaba da jagorantar ƙasar, sun tabbatar da cewa tun daga wannan farmakin da aka kai Ahmadinejad ya samu sauyin ra'ayi a matsayin a kifar da gwamnati a bashi. In na kusa da shi bayan ɓacewa da yayi wanda har yanzu ba a san ina yake ba, ma'ana ina tunanin ko Amurkan ita ce bata samu source da labarin cewa yana ina ba, amma ita Iran mai bi ta san ina yake kuma an san mai bi ina aka ajiye shi. To amma dai bayanai ne na sirri da ita Amurkan suke ta fitowa akan ya ta yi aiki wajen tabbatar da cewa ta canja gwamnatin musulunci ta ƙasar Iran da inda take so ta nada. Allah ya ci gaba da ba wannan ƙasa kariya, Allah ya ci gaba da riko da hannayenta, Allah ya ci gaba da tonawa munafukan ƙasa da suka shiga ƙasar suke so a kawo ƙarshen gwamnatin musulunci, Allah ya ci gaba da tona masa asiri, ya ci gaba da karya su. Kafar yaɗa labarai ta Almayadin ta kawo wannan rahoton na ziyara da shugaban ƙasar Rasha yake a ƙasar China. Ziyara da ya fara a jiya wadda an tattauna abubuwa masu muhimmanci
To daga cikin abubuwan da aka tattauna kamar yadda gidan jarida ita Almayadin ya kawo su kifoyin tsakanin Rasha da China na joint statement, ma'ana abubuwan da aka tattauna wasu muhimmai da aka cicciro. Tattaunawa ce da aka yi da ta shafi dabaru da ci gaban ƙasashen da kuma ganin bayan mulkin mallaka da ake wa duniya da kuma dabarun aiki tare ɓangaren soja tsakanin Rasha da China da sauran ƙawayensu nan gaba. Wa'innan tattaunawa an tattauna kuma an cimma matsayi a kai. Daga cikin abubuwan da China da Rasha suka tattauna sun yi magana cewa dole duniya ta fita daga tsarin wata ƙasa ta zo tana wasu ƙasashe mulkin mallaka, mulki na zalunci. Wannan zai kau ga duniya. Sannan sun yi batutuwa musamman akan yakin Iran, Rasha da Amurka, wanda dukkansu sun yi Allah wade kuma sun nuna suna tare da Iran 100%, kuma za su goyi bayanta a dukkan mataki. Sannan sun yi magana akan NATO da kuma ɓangaren ƙoƙari da Amurka take na faɗaɗa ƙungiyoyinta musamman ita NATO har zuwa yankin Asiya. Su nuna abu ne da ba za su taɓa aminta ba. An tattauna dai abubuwa da dama wanda insha Allah za a ringa gutsurowa domin ya zamo an faɗakar domin mu amfana gaba ɗaya insha Allah. Akwai abubuwa da suka tattauna masu faɗi, to amma dai wannan kifoyin ne daga cikin abubuwan da aka tattauna ɓangaren haɗakar soja, tsaro, ɓangaren goyon baya da tsayawa tsayin daka wajen ganin Iran ta yi nasara ta goyon bayanta ta kowane ɓangare, da kuma Allah wade da masu yaƙarta da sauran abubuwa musamman yadda duniya take fuskantar zalunci, wanda mu mulkin mallakar nan shine har yanzu yake tasiri. Har yanzu waɗannan azzaluman shugabannin na duniya wannan mulkin mallakar shi yake mana tasiri. Allah ka ci gaba da ba mu nasara, Allah kuma ka rusa su gaba ɗaya. Kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta bayyana a wannan rana, a safiyar wannan rana, dakarun Hezbollah sun kai gagarumin hari runduna ta 401 mai jagorantar motocin yaƙi, wa'innan rundunoni na Markaba wadda take kula da su domin kai hare-hare da kuma mamaya a ɓangarori da suka tsara mamaya. Dakarun Hezbollah sun kai wannan runduna harin da har yanzu ba a bayyana adadin waɗanda suka yi mushe ba da waɗanda suka jikkata, amma gidan jaridar Isra'ila sun tabbatar da harin cewa Hezbollah ta farmaki runduna ta 401. Labari ne da suke ta jujjuya shi, labari ne da an musu ɓanna mai girma, an samu mushe, an babbake waɗannan Markaba din. Allah ka ci gaba da babu nasara, ka ci gaba da taimakon yan gwagwarmaya. Daman tuntuni sun yi watsi da maganar ceasefire tsakanin gwamnatin Lebanon da Isra'ila wadda aka kulla a Amurka. Ceasefire ce ta yaudara, tsaye da wuta ce ta yaudara, wadda a ranar da aka tsaye da wuta a daren Isra'ila ta fara bambama Lebanon, bayan an ce an sa hannu an tsaye da wuta a daren ta fara karya doka. Shi ya yarjejeniya ya sa Hezbollah suka ce mu wannan yarjejeniya ba mu ta shafa ba, ta shafi gwamnatin Lebanon ne da Isra'ila, domin aikin daman an tsara ta ne domin Isra'ila. Yanzu da abin da aka yi wa Lebanon, Hezbollah tana nan tana mai da martani. Allah ya ci gaba da riko da hannunsu. Yadda Al-Arabi ta wallafa wannan bidiyo da kuke gani, jirage ne guda 5, irin jirage masu dakon mai, sun kauce ta Mudege Hormuz bayan kusan wata 2 ana dakatar da su. Sun wajen China kuma akwai jirgin Koriya ta Kudu, shi ma ya wuce. Waɗannan jirage suna ɗauke da mai wanda ya kai ganga miliyan 4, bi ma'ana tonon miliyan 4, wanda abin ya sama hannun jari na kasuwanci na gabas ta tsakiya da na turai duka ya ɗan farfado, saboda ana gani an ɗan fara samun lumfasawa. Yadda jaridar nan ta Multaka Sauro Sawahil ta ruwaito, kasar Mali, jamhuriyar Mali ta yi gargadin kasa mai tsarki ta Saudiya saboda wani dan jarida na Al-Arabiya da ya zo Mali ba akan ka'ida ba. Irin yan jarida masu watsa labarai da ake tura wasu kasashe ya zo Mali
ba akan ka'ida ba, inda Mali ta nuna wannan a kaman cin zarafinta ne da kuma rashin mutunta jagorancin ita Mali. Lalle Mali sun yi kakkausan suka da zakwa wannan dan jarida na Al'arabiya da ya zo Mali ba akan ka'ida ba. Muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minister na tsaro na cikin gida na Isra'ila, Ben Gvir, wanda kun dai san shi wajen tsaure-tsauren ra'ayin shi da kuma aikata ɗanyen ayyuka, shi ya wallafa wannan bidiyo inda yake cin zarafin mutane waɗanda sun ka zo daga ƙasashe mabambanta don karye dokar da Isra'ila ta sa na hana 'yan uwa na Palestine abinci. Kuna ga dai har 'yar uwar shugaban ƙasa ta Irlanda da mun kace jiya tana cikin mutane. Kuna daga yadda ake cin zarafin su, inda minister yake iya ɗauka hannunsa ya bugi wani kuma ya faɗa mutane miyagun magunguna, wai a tura kuma wannan sako ga duniya don dai Isra'ila su nuna cewa sun yi ƙarfin doka. To Allah ya yi ƙarfin su, kuma muna roƙon Allah ya muna maganin su.